Labarin wani alhajin ƙauye ne da shi da ɗansa wanda ɗan yake karatu a birni. To wata rana akwai wani alhaji a ƙauye suna tare da ɗansa. To ɗan dama yana karatu a birni ne, alhaji ya kai ɗansa ya karatu a birni karatun kimiyya. Shi kenan to ɗan yana so ana gaisawa ana mutunci ta kuma tazara ya yi nisa. To sai so sabon waya a mahaifin nashi sai kawo mishi ƙauye da ya zo shi hutu. Sai ce baba wannan wayan na siya maka ne saboda idan zan na ɗan gaisawa da kuma mutunci haka a gida na ɗan gaisawa da ya ce to na gode na kore tabarakallah. Shi kuma ana jika sa alhajin ƙauye shi akwai kudin amma bai iya amfani da wayar salula ba. To wata rana alhaji ya tafi kasuwa, ana cikin cin kasuwa tsakiyar kasuwa sai waya ta fara ƙara kin aljihun alhaji. To sai alhaji wannan ya kalli wannan ya kalli wannan, mutanen kawai suka ce wa ake kira. Sai alhaji ya shu da yana tsaye. Shi kenan sai suka ce alhaji ba kai ake kira ba. Sai alhaji ya ce he ɗauko waya he ciro wayan yake cewa to waya a makale a ciki ka fito mana, waya ne a ciki ka fito mana, kana makale a cikin waya ka fito mana. Mutane kuma sai dariya ake, waya a ciki ka fito mana. Shi alhaji yana tunanin wani ne yake makale a cikin waya. Shi kenan alhaji ɗauko waya na cewa ka fito mana. Mutane kuma ana kallon sana cewa alhaji kiran ka fa ake alhaji ba wani bane makale a ciki kai ake kira a waya. To can sai ga nan wani yaro ya taho da gudu ya zo karɓar alhaji sai daga ya ce alhaji ka ce hello sai alhaji karɓa ke cewa hello waye ne a makale a ciki ka fito mana. Sai mutane suka ce aka tare ana ta dariya dai kowa zo mu zai da kai ka san kasuwa kawai. Shi kuma alhaji ga kuɗi amma to bai wannan ba. Sai yaro ya ce hello baba ka yi haƙuri kawai idan muna zo gida kawai zan ruwa. Ya ce ba kai da kake makale a cikin wani cewa waya za a ne shiga kawai ka dawo gida. Shi kenan mahaifin shi ya dawo gida ya karɓi wayar yana suna murmushi ka san ɗa da uwa ba sa ba yake cewa ba ya kamata kai ajiye wayar nan inda sun zanna zuwa ziyara saboda ta ga abin da wannan kaka zai hana wannan da haka dai aka yi wasa da dariya dai aka ya karɓi wayar yake cewa to ai ka san abin karɓar ina bai ce ta